kai mai buƙatar ta zarce ƙarfin muƙaminka ba za ya saba don Allah karmi siyasa da gaba. To yau masu kallo barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muka tafi kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci Sheikh Abubakar Samina Kayawuri ya yi mana wani jan hankali akan abin da ya shafi tarbiyya wanda in aka gyara tarbiyya in Allah ya da an magance wannan siyasa ta saka matasa su rika fashe-fashe da kone-kone ko satan akwatuna. Masu kallo bari in koma ga matasan da muke tare da su a cikin studio har yanzu da in na fara da kai Malam Aliyu Abdullah Muhammad. Mun ji ko in ce mun yi ittifaki a tsakanin matasa cewa babban dalili ko cikin dalilan da suke sa matasa shiga wannan harka ta bangar siyasa akwai neman abun duniya kuɗi kenan sannan akwai jahilci. Shin kai kana ganin cewa a wannan bangar siyasan yan jagalayen sukan yi kuɗi su fi millionaires ɗin ango su kuɗi ko kuma sukan hau motoci masu tsada su zauna a gida mai kyau kamar yadda yan siyasan suka zauna ko kuma ƙarshen bai cika yin kyau ba? Gaskiya ne maganar harkar jagaliya da samari suke yi ko in ce matasa gaskiya ba su kyakkyawan makoma mai kyau don na san da yawa wanda sun yi harkar shekaru da dama amma har yanzu abin neman da suke yi bai wuce abin da suke iya ci ba kai ya kai ga wasu ma yanayin rayuwar in zaɓe ya wuce wani abin da zai cimma sai a hankali sosai kuwa saboda da yawa su 'yan siyasa suna ba su wani dan kuɗi ne wanda kuɗin nan ka daɗe kana amfani da shi ya wuce wata 6 to daga baya kuma in siyasa ta kauce sai kuma su koma harkar da suke yi na abubuwan da bai dace ba don a unguwanmu zan iya tunawa wancan zaben da aka yi na ga wasu da yawa sun yi harkar jagaliya kuma a wannan lokaci gaskiya ne sun samu kuɗi amma kuɗin nan ba su wuce 'yan watanni ba kuma suka koma gidan jiya an dawo babu kyau ba rayuwa ba ta yi kyau ba. Malam Ahmad irin wannan tambaya da zan maka ni a gani na ma akwai wanda bayan bai samu kuɗin ba ma ya rasa wata gaba ta jikin shi kai a ganin ka waɗannan matasa da ake amfani da su don a ba su wani abu na canji na kuɗi suna morashi suna jin daɗin sa sukan gina manyan gidaje su hau motoci na alfarma su wuce ana sewa ne dan banga siyasa ko kuma ba a samu suna kai wannan matsayi? To gaskiya Malam Ariba ba a samu irin wannan suna kaiwa wannan matsayi saboda za ka ga da yawa daga cikin su kuɗin nan dai kaɗan ne za a baku shi dan siyasan nan maybe ya samu kuɗi miliyoyi an bashi miliyoyi ko yana da miliyoyi ya ɗauko kaɗan ya baka kuma bayan wannan zaɓe ya wuce za a zo kwana 2 kwana 3 kuɗin nan naka ya ƙare kuma baka saka koma mai kace wani ban ƙara bani kuɗi ba saboda na ma aiki ku kaza zai ma yi wuya ka samu ganin shi ba za ma ka ganin shi ba saboda maybe yana Abuja ne idan ka je baka isa ka je inda yake ba gaskiya kuma akwai abubuwa da yawa wa'anda su ma matasan suka tsinci kansu misali sun yi wannan bankan siyasa kuma an zo da ƙarshe an watsar da su zaka ji wasu 'yan bankan siyasa suna cewa mu muka yi ma aiki amma daga baya ka zo ka watsar da mu amma za ka nemi mu kuma still zaben yana ƙara zuwa zai zo ya nemi kuɗin amma bayan da za a yi kwakura kuma ku ce ku ba za mu yi ma ba yana zuwa za su tsara zabuwa a ƙara ba su wannan kuɗin kuma a haka rayuwa ta ci gaba sai dai kawai dai Allah ya sa mu dace shi kenan kawai. Anan zan koma wajen malam gaskiya a malam har yanzu kenan dai matasan suna buƙatar wani jan hankali mai ƙarfi shi wannan matashin yana cewa cikin masu shaidun ganin da ido so da yawa idan jagale ko banga siyasa ta wuce matasan idan suka tura mota ta bule su da hayaki sai kai suna cewa zaka dawo ka same mu ba za mu saki ma ba da kuma an dawo din wani to kuduna sai kuma a sake komawa a karmakan lanan matasa suna bukatan kira na musamman da babban murya na ilimi kamar yadda aka saba yi musu. Wallahi gaskiya ne Allah ya saka da alkhairi babban kira bai wuce hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dake cikin sahihul bukhari dake cewa la yuldagul mu'minu min juhurin marratayn mu'mini ba za a harbe shi cikin rami sau biyu ba wato mumini in har mumini ne Malam Umar lokacin da ya zura hannu cikin rami to zaka ga yan abu ya taɓe shi ya jaye to ba kuma lokacin da zai sake ya sake mai da hannu to amma sabanin mu matasa namu ko da ni ba ni cikin matasa an gace ko hura ta fito malam ko ta ina wahala ce ina daga cikin sakacin da muka yi wato duk lokacin zabe ba mu iya zaba masu gina mu na ƙasa ai yanzu ba ƙasar mu muke ba mun zo karatu ne wata ƙasa wanda ƙasar da muka zo karatu ai bata kai ƙasar mu ba su sun sani yan ƙasar ko suna magana da mu sun sani mu ma mun sani amma me ya kawo mu nan
rashin samun waɗanda suka yi mana gini ƙasanmu. Haka ne ko ba haka ba, duk lokacin da ya zo sai mu je a bi wasu halulluka sai a bi, kamar yadda malam yake cewa za ka ga an ba mutum kuɗi ko sun daɗe yana amfani da su ba za su yi wata shida ba. Ba ma wani matashi da zai samu kuɗi nashi na kanshi da wani ɗan siyasa zai bashi wanda zai je ya nemi aure da su ya aure, ba su yi maka aure, ba za su yi ba. In ma shadda ce za a baka ce irin wadda shi mai gidan ko ya faɗi bai sa irinta. To ya kamata ka gama lura. Ni ina ganin in kamar akwai wani abin da ya kamata a yi wa'azi wato ga matasa, wato bai fi a ce shin ni wai da nake cikin ƙasata, ba wai sai Najeriya ba, don yanzu kamar muna yi kamar Najeriya kawai, to ba wai Najeriya ba, Gabon, Central Africa, su ina ne da sauransu. Ya kamata in lura wai ni shugabanni na menene suka aza mini cikin ƙasa. Malam Umar ka manta a Sudan muke, a Sudan gwargwado alhamdulillah da hukumar da 'yan ƙasa kowane ya san ciwon kanshi. Ka san abin da ke ban mamaki, su fanan mu kaga ba mu saba ba, tun da matan mu suke dafa mana abinci, wato tuwo kenan da fura da kunu, ko ba haka ba, za su zo su yi abin nan su ba mu ci. Ba gwamnati ke sayo mana dawa ko masara ko alkama ko shinkafa ba, amma sunan kasashen larabawa gwamnati ce za ta je ta sayo alkama ta karya mata farashi, ta sayo ta 100,000 ta maishe ta 30,000 a sai da ma ashabul fur, wato yan furun masu gidajen akurkin biredi, a je a sai da musu shi an sau abu 100,000 a basu shi 30,000. Ana son su mulmula biredi su gasa shi zuwa asuba kafin kada sallah asuba, wanda duk yan unguwa ko wani ya zo ya sai wannan filawa ya ci. To amma duk da haka suna ganin su ba a yi musu adalci ba. To ni ban taba sanin ma irin wanga alkhairin ba, ka gani ko. Sannan kuma suna da wata ci gaba da sun kawo matasan su wani gini da shi wanda mu har yanzu ba mu samu ana yi ba. Zaka ga a nan kasar Larabawa wani mai kuɗi ya zo ya bantala jami'a katotuwa ya yi mai tsada. In kai ka zo daga kasar ku da ba su san ciwon kansu ba su yi maku tanadi ba, idan ka zo za a ce zaka biya dala 7,000 shekara daya, kaga kusan miliyan 2 da wani abu. To amma in dan kasa ne zai je za a bashi admission wurin shi ga dan abin da zai biya. Mu ko da mutum ya yi jami'a wani Ghana zai kai tashi baya ba matasa sosai. Ana yin jami'o'i ne ba don tsofaffi ba, don matasa ake yi. Kwarai haka ne. To in mutum ya tashi jami'a ya sa kayan mai kuwa, ya baka wiwi, ya baka adda, kayan mai don abin da ya kamata, ya tashi makaranta ya kai ta wata ƙasa, bai son ka karu, bai son kai ka karu. Kwarai, ka gane ko ya tashi duk abubuwan da zai ya kwashe ya kai wani wuri. Ka je can wajen neman karatu ya tsala maka kuɗi kamar wadda ɗan hauren wata ƙasa ke biya. To ina ganin matasa ne kamar wato kamar da Allah ya sauwaka a yi haƙuri. Sheikh Ismail Idris ya wata magana wani kasa tsohon kasa da jimawa, ya ce ɗan Najeriya ba ya ji da kunne fata shi za ta ji mishi. Wato ya buga misali da jaki, duk wanda ka iya wa jaki faɗa dole sai ka dake shi. To mu haka matasan Najeriya muke, wanda ina ganin kamar wannan shiri an yi shi ne wai ko za ku tsamo mu daga cikin wacan siyasa ko. So mu ji tsoron Allah ya ku jama'a, mu wakan mu qiyamul laili, mu sa addinin mu gaba, mu yi kishin ƙasar mu, mu yi kishin kuma abin da zai lalata mana tarihi. Don lalacewa yanzu in nayi sata Sudan, Najeriya ta yi. Haka ne ko ba haka ba? To idan Najeriya nake an ka samu iri na guda 1000 sun kai haka sai a ce duk Najeriya yan iska ne. To kaga ba kyau. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare. Amin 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 amin. Mana idan muka dawo kan cewa ba sa samun moriya ta duniya da suke yin wannan banga siyasa dan ita, kai ana ka ganin masu mulki wataran mukan ce giyan mulki ta ɗibe su har sun fara yin abubuwa da hauka. Ana ka ganin wannan banga siyasar ita ma tana rudan matasan ta zama kamar maye wanda barinta yakan yi wuya, ko kuma akwai hanyoyin da aka bi za a iya cire matasa daga wannan haraka ta banga siyasa, samo su kamar yadda wannan shiri yake nufi? Gaskiya ne. To gaskiya ne akwai hanyoyin da ya kamata gwamnatoci su bi wajen yadda za su yi amfani da samari. Kafin mu je hanyoyin su gwamnatoci su amfani da su ko gyara su, a ganinka matasa za su iya barin wannan ɗabi'ar ko kuma ta zama jinin da tsokan da rabuwa da ita zai yi wahala? To gaskiya samari zai ko in ce matasa zai wahala su ba wannan harkar jagaliya, sai in an saman musu abin da ya kamata a ce an saman musu. Saboda me kake ganin zai wahala? Saboda abin da yasa na faɗi haka, saboda kowane lokaci idan ka ga su matasa a lokacin zaɓe gani suke wata kaka ce tasu ta su samu haƙƙinsu na ƙasa wanda da ba sa samu.
to don haka ba za su bar wannan harkar jagaliyar ba ta tafi haka nan tun da dama ce suka samu. Amma kuma in aka yi zaben akan yi shekara 4 cif da kirgan watanni da kwanakai, ba zan ce kamariya ko shamsiya aka amfani da ita ba, amma dai idan aka yi zaɓe a watan Fabrairu to kuma ana sa ran sai wani watan Fabrairu bayan shekarar da za a yi zaɓe. Kai da bakin ka tabbatar shekaru 3 da suke yi a cikin shekaru 3 da rabi a cikin wahala da halin kaka na kayi suke yi, jin daɗin wata 6 kaɗai shi zai sa su sake dawowa su yi ta kewaye a waje ne kamar jakuna. Gaskiya ne. To ai abin da ya sanya ka gane wani abu, su waɗannan mutanen kamar yadda na gaya maka, da a ce sun san ina ne makomar rayuwarsu to da ba su yi hakan ba. Magana gaskiya. Kana a ganin ka dai shine rashin sanin makomar rayuwa na ɗaya daga cikin abin da ke jefa matasa wannan. Gaskiya ne. Bari in joje Malam Ahmad. To Malam Ahmad, ka ga yanzu fa mun sake tsalle ko mun sake tuma wani waje. Shine cikin abin da yake damun matasan mu shine ba su ma san makomar rayuwarsu ba. Ya kamata a ce makomar rayuwar matashi ta kasance? Malam ya magana in aka yaron banza ana da tijin banza, kamar duk shine ina jin ko, to amma sai kuma da yaran matasa. Ya kamata a ce makomar rayuwar matashi ta kasance? Mu ji asalin makoma ta kirki, sai mu zo mu ga makomar waɗannan da suka mai da satan akwati ranar zaɓe, shafa bula, banga siyasa, asara hannun wanda bai dan takarar su ba da dai sauransu, wargaza taron jama'a, razana al'umma. Mu ga matashi da yake tafiya akan rayuwa ta kirki, amma kuma sai kamata ta kasance. To makomar dai matashi da ya kamata ta fi ta kirki, rayuwa ta kirki, rayuwa da kowanne dan adam yake bukata shine na daya, matashi dai ya tashi ya yi makaranta, ya yi firamare, iyayensa sun tarbiyyantar da shi. Bayan ya tashi wannan ya yi makaranta ya ƙare, ya zo wani stage na shekaru kamar 17, 18 haka zuwa sama. So wannan shekaru ne da masu kuwa, masu ƙarfi wa'anda sukan influencing din mutum, yawwa sukan sukan dan sa mutum ya dinga jiji da kai. To amma idan na tarbiyya ta gidan nan kuma da ilimin nan na addini da na zamani. A nan zan katse ka a wannan waje, muna tattaunawa ne akan bangar siyasa. Bari mu tattara mu je kasar Najeriya da za a gudanar da zaben shugaban kasa gobe, mu ji me ra'ayin al'ummar kasar akan wannan ita banga ta siyasa. Yanzu za mu miƙa abin magana ga al'ummar Najeriya domin jin me ra'ayinsu akan wannan banga ta siyasa da matasa suke. Kai mana kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙamin ka ba za ya saba, don Allah karmi siyasa da gaba. Assalamu alaikum, sunan Mubarak Aliyu. Dama abubuwa suna kasantuwa da yawa kala-kala a wurin taron siyasa. Wani abu da ta kawo rigima a cikinsu shine abin da ake basu ko kuma gaba a tsakaninsu ta wani gurin aka haɗu sai a tashe ta da shauransu. Wani kuma jin zafi yake ya ga dan uwansa a wurin siyasa, wani kuma baya yi ne, wani kuma dai irin a rayuwa kawai ji yake yi, shi ya za baya son wancan a sai dole sai kaza kaza a fara rigima hayaniya har ta kai ga sare-sare. Domin ko ni nan kaina akwai lokacin da na je gun taron siyasa, wani ya ɗauka karfe zai buga min, dan na tabbatar da buga min da zama na raye da ƙyar na sha a wurin taron siyasa. Na ga irin abubuwa kamar ta irin wannan da yawa, an sari wasu, an dake wasu, an jefi wasu, an wulakanta wasu, an kama wasu, an yi mai duk gashin da irin abubuwa makamantan wa'annan fitintunu da shauransu da muke gani a cikin harkar siyasa. To dai kyakkyawar rayuwa shine wasu suna gane, wasu ba sa gane abin da ke faruwa wurin taron siyasa. Harka ce da ake haɗa ta farin ciki wa juna, ta taro ra'ayi ce in kana yi ko baka yi, amma sai ga wasu tsaba jahilci su ya kasance suna ta hayaniya da gima, sare-sare da ma shauransu. To dai wannan abin da nake faɗa shine na ga zahiri, kuma ni ma an min har sau da yawa. Wannan shine kalubalen da na fuskanta a siyasa, wannan shine magana gaskiya, kuma wanda kyakkyawar rayuwar muke son mu cimma a gaban Allah yadda. Sunana Isuddin Lawan. A gaskiya tun da muke rakiyar bangan siyasa, ni dai an yi rakiyar bangan siyasan gwamna da ni, shugaban ƙasa da ni, sanatoci da dama mun je mun yi rakiyar bangan siyasa. Amma a gaskiya mu ba mu taɓa ganin sun kawo wani ɗan uwansu ba ko 'ya'yansu an zo haɗa su da mu domin mu yi aiki tare. Shi yasa ni gaskiya yanzu haka ni na raudawa daga rakiyar bangan siyasa. A gaskiya yanzu haka ne ina roƙon Allah ne ya kawo min aiki da zan yi in koma in bar wannan harka ta bangar siyasa, don babu riba, ba ma karuwa da komai in ba ya wuya da muke sha ba. Yau mu ne a can, gobe mu ne a can, jibi mu ne a can,
amma duk na banza. Idan an tashi wani abu ya faru fi mu za a taɓa ba 'ya'yansu ba ba 'yan uwansu ba. In dai wannan harka ce ta arziki ya kamata a ce wani nasu ya shigo cikinta ko 'ya'yansu ko 'yan uwansu a ce su shigo mu dinga wannan harka tare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Awul Muhammad Bello kuma wanda ke mu'amala da siyasa haka. To akwai wani abu guda ɗaya wanda nake kokarin haskawa duniya ko kuma matasa yanzu da suke tasowa game da harkar bangar siyasa da ake yi. Bangar siyasa ba wata aba ce ba wacce za a zo a ce matashi ya ɗauke ta 100% ya ɗauke ta a bari a wurinsa saboda ba shi da wata riba a bangar siyasa ko kuma in ce ribarsa idan ya je ƙarshe wani ya san shi a ɗauke shi a koya mai sana'a a bashi keken ɗinki ko kuma a koya mai sana'a a bashi mace a bata keken wannan abun markaɗa taliya da dai shauransu wanda wannan kuma ba wai wani abu ne bane wanda zai jawo hankalin jama'a ce wannan riba ce ta siyasa. Don haka a gaskiya ni a ganina bangar siyasa ba ta da wata riba ba a tsarin mu'amalanmu da kuma tsarin yanayin al'adarmu ta addinin musulunci saboda za ka ga a cikin 'yan bangar siyasa ana ba su makamai suna shan kwayoyin da ba su dace su sha ba suna zuwa suna yin abubuwan da bai kamata ba. Idan aka ce an taho bangar siyasa an biyo titi fa to masu sana'ar ma su kansu suna ɗarɗar da kayan sana'arsu domin kar a taɓa musu dukiyarsu da rayukansu. Don haka mu matasa ya kamata mu gane cewa bangar siyasa ba wata aba ce a bari, don haka mai watsi da ita. Domin in ka duba cikin yan bangar siyasa kuma babu dan wani kwamishina ma ko wani SA ba za ga ɗansa ba a cikin wannan tafiyar tawagar siyasar. Don haka matasa ina muku kira da babban murya cewa ku guji bangar siyasa domin bangar siyasa ba ta da wata riba da za a ci. Dan Allah dan annabi ku gane gaskiya. Najeriya kuma muna fatan Allah zai zaɓa mana shugabanni na gari. Sunana Sunusi Abdullahi. So na to an yi tambaya akan cewar wai yaushe za a daina bangar siyasa a Kano. To maganar bangar siyasa a daina bangar siyasa a Kano gaskiya ba ta taso ba. Dan ku ba wata mataki da aka dauka na cewar za a daina bangar siyasa a Kano. Akwai hanyoyi da ya kamata abu a daina bangar siyasa a Kano, amma hukunci ko kuma jama'a ko wasu abubuwa da ba su sa an samu damar da za a daina bangar siyasa a Kano ba. Na farko dai abin da ya kamata a fara dauka a yin bangar siyasa a daina bangar siyasa a Kano shine hukuma ta sa ido akan yaranta matasa waɗanda ba su da aikin yi. Wannan shine umar abaisin kawo bangar siyasa a Kano. Idan 'yan siyasa sun ci mulki sun hawo mulki din sun amfani da 'yan bangar siyasa din nan, to bayan sun yi amfani da bangar siyasa to daga nan fa ana su ya kare sai kawai a fidda su a mai da su zama saniyar ware a ta ture su dan me ba za su sake komawa bangar siyasa ba. So amma idan dan siyasa ya ci ya yi amfani da 'yan bangar siyasa ya samu to ya ja su a jiki ya mai da su mutane. Wannan shine farkon hanyar da ya kamata a fara bi, amma bayan wannan gaskiyar magana babu wata hanya da za a ce za a daina bangar siyasa a Kano. Ba za a daina ba, illa kawai mu roƙi Allah dai Allah ya sa dai a daina din. Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce ƙarfin muƙaminka ba za ya saba don Allah karmi siyasa da gaba.